Yawwa. Yawwa a Buba. Oyambe Garba madalla. Ka sani ku mutanen birni. Ba ka so ka gaisa da shirkinka ko? A babu komai karka damu. Ai mu duk mutumin da ya baka danka ai ya zama naka ai. Yawa dama zan fita ne. Amma Bintu, Bintu! Bintu! Ka jo mana. Tana zuwa. Yawa dama abinda ina so in yi mana magana din tunda gashi Allah ya kawo ku. To yanzu bari in yi magana. Ga kuna dama zan fita ne nake gashi za ku tafi tare. To amma magana da ina so in faɗa muku a wannan shekara a wannan lokacin mai girma shugaba Alhaji Tijjani Musa Tumsa yawa mai gaba ɗaya coordinator ya ce in faɗa muku duk wannan zaɓe da za a yi bana kana ji? Ina jin ka. Babu ta da hayaniya babu rigima babu ka sha koyaka da kiɗan wani gaskiya ne kowa ya ɗauka katin zaɓensa ya kula da shi ya ɓoye a jikinsa lokacin zaɓe ya zo ka je ka yi mana APC kawai muna so gaskiya ne wannan gwamna mai malabu ni kam dama komawa za ta yi wannan sako ne mai kyau kuma insha Allah za mu yi amfani da wannan dama kuma mu je mu wayarwa da mutanen mu kai akan baban ga siyasa ba sare-sare ba wani ayi zaɓe lafiya yawwa sannan matan mu da suke cikin gida kuma za mu wayar musu da kai gurin zuwa su je su katin zaɓe wannan insha Allah wannan abu yawwa anani ko madalla to wannan shine sako da ina so in gaya muku bana babu hayaniya jaɓe in ya zo ka ɗauki katin jaɓen ka je ka yi jaɓe mai malabu ne dama in dai APC ne to kar ka tsaya wasa shi ya mafati ma ya faɗa Andi ko shi ya mafati Muhammadu Gadaka haka ya faɗa shi ma a yi zaɓe ɗaya bayan da kuma babu ta da hankali na ja kunne ku wannan ko yau wato na gode madalla madalla to Bintu madalla ga wannan madalla na gode muku Allah ya dan ubarka sai mu tafi ko